masoya na Rasulallah warke a dan zamani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Ya Rabbana kanin ka salati gunda sayyidul kaulaini, har alihi ka saka ashabu dan su suke mana nuni. Kasar shehu na cika Isiyaka a Gausi a dan zamani. Anya ta san manzon Allah sai an ba an yo nuni. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Mandubin salati ya Allah a zanje ga mai ihsani. Shehu mu shehu Tijjani kai ne kake haskani. Da abin da zan sai na sa shehu ka gani ban na kusani. Dan kai ka zamto mini sani nake yabo gun adnani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Sanaje ga babbar hallara domin na samu sukuni. Shehu mu shehu Islama mai kauda daga tunani. Dukkanin wani shehi sai yayi da kai zai yi sukuni. Shehu Ibrahim Inyas kai ne ka haska waliyai. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Ina kai ke mai saurare zauna zana baka bayani. Shehu mu Isiya Karabi'u ya huce daga tunani. Hankali bai iya kawo ilimin kadumul Qur'ani. Ba har ilimin zance mai ko kadumul Qur'ani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Wurin hidimar Qur'ani shehu na ya zarce tunani. Shakundin yake shi ne ma ya samu kadumul Qur'ani. Hasken wali dama can hidima akan Qur'ani. Ya samu wannan darko da Rasul kaga shi zai yi sukuni. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Alasa kuna gane bayanin ban san ku zan mai rauni. Dan shehu na yayyo aiki Islam zan yi bayani. Ya yada addinin Allah zan so ku fuskance ni. Ruwa da iska ko zafi shehu na bai ni kusa hani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Sai shiga kogin ilimi dole ne ni gasu da kaina. Shehu na shehu Rabi'u halarar kaza na tunana. Kai jadi kan manzan Allah duniya ta nuna. Ka gyara kalbi tana aiki a sanda haka yi mana nuni. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Kai wa shehu Ibrahim hidima iki wani kubiyoni. Shi ne makwanci naka ya zama amali kun ji bayani. Ya Rabbana ka ji kai shehu Rabi'u dan ba shi da rauni. Ya je kaula hadawowa makwancin sai ya zama amali. Sannan ka dumul Qur'ani. Kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiya Karabi'u Gausi a dan zamani. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wannan lamba kamar haka 0810090909786 ko kuma 08038559679 a ci gaba da sauraro lafiya. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu
zan yi bayani. Shehu Atiku na san kadai shine yake mini nuni. Na Shehu Tijjani yan mota hallarar su ta yi bayani. Na Shehu Sani kafin ga tafiyar su ba ni kusa hani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Shehu Muhammad sallaga aikinsa yau zan yi bayani. Ɗaya daga cikin baiwarsa jikansa zan yi bayani. Shehu Mumudi sallaga yayi jihadi akan Islami. Da Khalifa sarki Sunusi zan so kuryoni. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Shehu Shafi'i mai masaukin baki a gege ku biyo ni. Na Shehu Abdullahi Inyas koyi kara tunani. Na Shehu Papa don Shaka Isiyaka kadimi gun Qur'ani. Na Shehu Tijjani Inyas kaji halarar su ta yi bayani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Na Shehu Mali mai masaukin baki ku biyo ni. Na san Kano dan Abdu Alhaji Ado bayar kunji. Na Shehu Ladi Mutaniya kaji wai sani sukuni. Na Shehu Mushiri Mutaniya kunji ina yi bayani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Na Shehu Shaihani Mutaniya halara mai sa a sukuni. Na Shehu Kibri makasan Allah kai kake mana nuni. Halarar ka ta wuce ta faɗu sai dai a ƙara tunani. Dan ko a san manzan Allah ya wuce mai yi bayani. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Alhaji mun tari ɗan Shehu Isiyaka ban mance ka. Kai ne kayo mini nunin baiti na Shehu kada na yi shakka. Yau gashi na yau baitin waka ta gare shi na mika. Salata Qur'ani zan yo ta nan gaba sai ku biyo ni. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Alhamdulillah gode Allah sarkin da shi ya yi ni. Shi ya kagi umma da amfana shi ya sa min tunani. Yau gashi na yabi shehina Musa gajera kudini. Mai hidima akan Qur'ani Shehu Isiyaka ne ku biyo ni. Sanaka da Qur'ani kalifan shehu na Inyasi, shehu Isiyaka Rabi'u Gausi adan zamani. Sanaka da Qur'ani kalifan Shehu na Inyasi.